Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa ta TV. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wato rarara da sarkin waka da kuma baban Cinedo da dai sauransu da irin su Mustapha na Burska da kuma su Yakubu Muhammad sun ziyarci wajen jana'izar bawan Allah da ya rasu, ko in ce babban maƙin nan da ya rasu, aminin su kuma ɗan uwansu. Sannan kuma duk da yan uwan wannan bawan Allah da ya rasu, alhini halin da suke ciki, sun yi addu'a da neman gafara a gare shi a wajen mahalicinsa. Kamar yadda al'umma suke gani, tabbas mawaƙin ya yi shura wajen waƙoƙin siyasa, sannan kuma aminin rarara ne. Al'umma sun yi baƙin ciki sosai, sannan kuma sun masa addu'a sosai. Kamar yadda a wajen jana'izar ya magana a cikin yan uwan nasa cewa tabbas komai na duniya gudu sun fada, fararre ne ƙararre ne. Sannan kuma ya ba wa yan uwan wannan bawan Allah haƙuri saboda yadda ya je su ma wata za su je kuma za a kai su, in ko kana so ko ba ka so tabbas sai ka je. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.